Leda aka samu ana ɗaɗɗaga mai. Wa ka sa maki ledar? Amaryar baban. Tun yaushe ta ka sa maki ledar? Me kuka mata ta sa muku ledar? Ba abin da muka mata. Me a sunanki? Safiya. Shekarunki nawa? 12. Gaya jikinki duk da tambuna. Wani make menene? Wuta da budala. Wa wuta ta zubo maki ko kuma me haru? Leda aka samu ana ɗaɗɗaga mai. Wa ka sa maki ledar? Amaryar baban. Tun yaushe ta ka sa maki ledar? Me kuka mata ta sa muku ledar? Ba abin da muka mata. Kina zuwa makaranta? Ta Arabiya da boko ba ki zuwa? Tun yaushe? Tun da muka zo. Tun da kun ka zo yana? Tun da muka zo nan gara. Can tsafi. Kun yi shekara na? Mun daɗe. Mun daɗe. Kun daɗe ba kun ba ki zuwa? To ba mutane ba su san suna ɗiɗɗiga mai tana ɗiɗɗiga maki wuta ba? Kulle gidan take. Kulle ki ta kai? Ina ta kulle ki? Cikin gida. Ba ki hita ba ki zuwa ko ina? Babanku ya sani? Ya sani. Ya san tana ɗiga maki bai cewa komi? Ba abin da yake ciwo. Kawai kiwa ga har ta dama ne a gare ta? Kariya. Wannan. Ciwo. Miji maki? Ita ta samu ita tana buga ma. Tana bugan ki? To an kai ki asibiti wani ta samu ke icen tana bugan ki? Magani aka fara samu. Kunna sai aka ga biye sai aka kai na asibiti. Me ka zuba ka yi aka waki asibiti me ka zuba ga kafar taki? Ruwa. Ruwa. Ya wurin na wari? Ga kan kiwa? Yana wari. Da ina kike da tambuna? Da ina faɗi da baki? Da kaina. Da na. Sai bayana. Duk ko ina duk daga maki sai har kunnuwanki? Sai na. To ya an kai kinka tsere ki? Tana cikin ɗaki shi kuma bai nan. Kawai sai na buɗe gida. Sai na haka na ta sauri sai na je wani gida. Haka sai na shiga. Sai na ce dan Allah a taimaka man nan zan zauna. Sai na ce a kira ma mamanmu. Sai aka kira man ita. Sai na ta kuka. Sai ta ce yanzu a nan kai sake in hita. Tukuna sai na ce bari in je in kwanta. Sai na kwanta. Ban tashi ba sai dare.